Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a dandalin adabin Hausa a cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu. Wannan shine darasi na 19. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na daga cikin rukunin kalmomin da ba a haɗe su da kalmomin da suka zo kafin su ko kuma bayan su a cikin jumla, kalmomin aikato mai gaba daidai wanda suka haɗar da ci, sha, hau, tai, yai da makamantansu. Ga misalan a cikin jumla: ya ci ya ƙoshi, ya hau ya faɗi, ya ba shi kuɗin. A cikin wannan jumlolin za mu ga cewa kalmar hau da ya ba a haɗe su. Hakanan ba a haɗa kalmar ba da shi a cikin jumlar da muka faɗa ta ya ba shi. Haɗe waɗannan kalmomi